Alhajin Allah. Alhajin Allah. Yau, an dai zaka ce shi Alhaji. Alhajin Allah. Ranka dade barka dai. Allah ya taimake ka. Yau, Alhajin Allah. Salamu alaikum. Sai in za ka zo sai ka rinka zuwa mun zuwa da kaya irin wannan business baya son. Na hau kan yana ina aiki kai ka je ka kira yanzu idan na kai ka wajen Mr. Lee a haka na zai baka. Wa yake wannan buga mana kofa ne haka? Baro! Ya haka kan me za ka zo ka haka gwiwa da ni matsa sai ka rinka kamun yan farauta gida? Dare ɗaya Allah kan yi bature. Dan man da dare ɗaya kuma zai mutu. A'a, siyaye manya. A'a to ai ba zancen siyaye manya ba yanzu na shiga cikin ɗaki sai na ce sai wannan yarinya take gaya min take cewa wai Saratu take ce min wai ai Hajiya baki sani ba Alhaji ya kawo a tamfa na ce wani Alhaji ce Alhaji baba karami. To a tamfofin da ya kawo ke kadai kawo ko kwaya. Ina jin ke ce matar. Yaya ki fita daga ido na in rufe ina biyayya a gare ki. Ya zama a ce an kawo min atamfofi guri na rike ko ban nuna ba. Me zan yi da atamfa? Tsaya. Yanzu ita maganar atamfa ita ce biyayya ko yanzu da kika tsagalgale ita ce biyayya ko kuma nema kike yi ke kullun so kike ga 'ya'ya ga jikoki da ba a yi rashin kunya ba sai yanzu abu za a zo a yi wani to wannan ni kishin tsatsewalar yanzu na rashin hankali ne na gigin tsuba ko kwana me rashin hankali na nutsuwa ne a'a na rashin nutsuwa dai kin san abin da kai kana yaro ai ina dawowa sabo fil idan ka girma a gurinki na biki kika bi ni kika je ina ga babu arziki to mi gon atamfofin ban dauko atamfofi ba ni ce atamfa to da wata shi Alhaji Tarmahar hadin da ibada atamfa cewa ini ikawo atamfa in baki atamfa kada yake lakucin hanci ni an tsaya ki lakuce min nawa kin samu daurin gindi ne abinda kike min ke da ƴaƴanki to na zo na kuma ku fita daga hanci in face ku tsaya ke yanzu kuma kan ƴaƴa kika koma ai abin ne na ga babu arziki lalle an waliman da kuwa yawa kwantar da hankali ai hankali ki a cikin inuwa a tamfa ko cinye na cinye ke ce baki saba na cinye ba Allah ki ki turo ƴaƴan naki sai Allah ni ba ki saka ƴaƴa a cikin tashin hankali ba ke sai ki ta yi a'a dan Allah kin ganta don Allah dan Annabi ko dai a ganki dai a ganki wallahi ke za wallahi tallahi Alhaji ina sauraron ku ne da ƴaƴan ji har ruwa suka watsa min a ɗaki ina zaune wannan ke kika zuba da girman ki oho sai kika turo yaro ba kika tura su ke kika zuba da girman ki to ni dai turmin atamfa ki je ki rike ba sabon ba kin ga ke ma da kika rike kika ce zaki dinka wa ƴaƴanki ban yi magana ba sai ke ce kika da bakin da zaki zo ki mun magana ba kike fufika kika ke nake fufika ga yanzu kika ce mun kula zan ce tas ko ce ne tas oho yayi a'a kai ni fa na gaji bari iso na gaji wani iri kishi ne ai yanzu ba a yin kishi wallahi tallahi neman abin duniya shine kishi yanzu ta dame ni ba kuma inda za ni turmin danya sunana ehe Rabi kai ni ko wani sa'in sai in ji kaman yawwa abincin ne ma Alhaji akwai ragowar farfesun ka na jiya kawo? Kwarai kuwa yau maman ku Allah na tuba kaman girkin farkon girki ne kansu ya haɗu fa da na so in hau intanet ɗin nan kan yana amma kuma ina jin daɗin wannan kiɗa da ake
wannan ba Allah ya yawwa akwai bana ce irin ta yara ba kin san da muna can mukan ce lamurje amma sai a ce sobo okay a kawo maka sun zama tagwaye Hassana da Usaina ba na ce Rabi ko da yake ina Hassana dai ta zo yawwa kin kawo wannan yawwa dan matso da shi nan ma ba wani to na ga kina ta wani haɗarai ni kuwa Alhaji abin da yake bani mamaki ban sani ba ko suna na wahalar faɗa yake maka idan yana maka wahalar faɗa ne zan iya zuwa a canza ma saboda irin soyayyar da yake maka ka fi ambatar rabi me Hassana ta maka ya hakuri Hassana ya hakuri tagwayen mata aikin sam amarya ba ta laifi kawai dai dan ka san in ka min murmushi ina saurin sauka ne tunda dai kanku ya haɗu ya hakuri yanzu duk abin da zai faru in ma ne su da baka na ce Rabi zan kira ki ke ai abin ne sai in kasa ganewa wani sa'in kuka kyauta nan kika yi nan ta yi nan sai in kasa ganewa yanzu me kake da bukata kuma ai ba wani abun nan kawai dai dan kunna min wannan abin naku da na zo na tarar kuna ji okay mawaƙin nan ne fa abokina ne idan har na kunna za ka tashi ka tashi ai abokina ne Ali wa kai wannan da kika gani tare muka taso lafiya tauraruwa mai haska samaniya ruwa abin so kowace nahiya farar iyalin zamin zuciya na yaban kikin iya kwalliya kina da kima Allahu ya sani ke nake so ke makin sani kin yi haske matar zamani ina da sa'a kowa ya sani ko da Allah gode annabi irin kuku yayin zamani zuciyata tana ta farfasa da zato na aiki zarrasa da gari sai na sha fallasa kin amince kin mini kwarkwasa sanni in hutu sama ko kasa na fisa na samu ya zarrasa mai komai daidai an miki da idanu Allah ya miki ga mutunci naki daki hakuri shaidar da ake miki zuciyata ne na bari miki a rayuwar mu aure ba saki ke kadai ce mata na kasa yau kamar ki na fisa an rasa mai musa mini na musa masa kin siye mini ya kuma zan kasa so da daɗi in ya da mallam na ran kai shi ne ka shigo mun gida haka na yi sallama wallahi kamun kutse na yi sallama ku shiga daga ciki ban ji ka ba ya za ka shigo min abu kai yaran mala na rantse da zo daga nan shigo na sallama Allah na sallama wallahi kana son ka ci gaba da aiki a gidan nan ta yaya ina ciki tare da iyali na kai mun wannan kutse to wallahi in naji zancen da ka gani na san ka laɓe haramun ne kuma iyalai na ne an ce ne rawa da su na yi nishaɗi shi ne amfanin aure kana min irin wannan ba zan ma ba ya haƙuri menene me yake tafi da kai dama wannan kudin ne aka ce in to Yaron malam
ga ka galima ka san al'amura da suka taho irin waɗannan ba fa abin da zamu faɗi ba na sai fa godiyar Allah sai alhamdulillah yawwa alhamdulillah to rogo yayi matalla na rogo yayi na tugo wani daga ya hudu a jikin ci kai da Allah dibi ka san wannan dan kamar nan ne irin da yawwa alhamdulillah mu sai godiya ga Allah to ka san da mama Bahaushe yana cewa bayan wuya sai dadi mu gode ga Allah to mu gode da wannan mu gode da wannan alhamdulillah to ni ka san idan an samu kayan abinci sai kuma a samu masu ci almajiri algata malam to amma a fa kula kace za ka yi mun aure kai kullum magana ka kenan to kace za a samu masu ci to ko dan da kai nake da magana sai yi wannan amma ina magana da malam ne to ai abun dariya da ba abun dariya abun kuma ina fa da gaskiya wani lokacin fa akrama kallah ba kawai gaskiya ne akrama kallah to ai me ne sauri ai karan sa kai tsaiko a duba dai ko dai kuma lokaci ne amma a duba gaskiya ne ma to gaskiya ne to duk da haka dai sai a dinga kula da abubuwan da yake akwai abin da aka faɗa mutum ya kula da yake shine mutum ya zama mutum ko ba haka ba sai ko gaskiya ne yanzu ba na yi ka gyara yawa yaron malam Allah ba kawai duk abin da ka ce ina yi to na ji ai kana yi amma yanzu in tambaye ka ma yawa wa ka ba wa aikin nan ne to na gona aikan ne guda biyu ga wancan na gini ga na gona na gini mana ko sai na gaba za ka yi na gonar Allah ba kawai za a yi an Allah ya yarda na gini dai an fara amma na gonar ma za a yi insha Allah Allah ya yarda Allah ya yarda Allah ya yarda za a yi Allah ya yarda kar makallahu Allah ba kawai kada ga daurin boye ba ruwan ka a kuma ya karɓa mata magana daurin boye ce kana fara maka ta fa wani a ciki ya ba kawai yi za nake ƙara jan kunnen sa ya kamata kula da abu za a yi Allah ya yarda kula da abu insha Allah za a yi Aje dan mugu daga can. No ne. Aiki. No ne ni ba na son surutu kawo kawai. Wanda na aike ka kawo kuɗi kurin ka bani kuɗi yanda za ka ban kuɗi. Ba su kuɗi. Ba abin da suka yi. Ka ban kuɗi kawai. Ka bani kuɗi. Yaron malam ba na son irin wannan yaron malam. Balmo. Ni kake taro haka ka ban kuɗi. Kuɗi me? Kuɗi me wai? Na aikin? Kai! Inna lillahi. Ina da rashi mun. Me haka? Aikin kenan? Kai tsaya da Allah. Aikin kenan? Ka tsaya na ce. Kai da na aike ka? In aike ka ka kawo min kuɗi. Timana. Wai aiki da aka ce aiki nan? Wani aiki? Kai na aika za ka ce min ka aike ni aiki. Kai da Allah aike ka yaron gidana in aike ka. Ina kuɗi da na aike ka? Ba ni kuɗi sai ka cuce ni. Na ce ka ban kuɗi. Ka ban kuɗi. Ka kuɗi. to ai shikenan na fahimta shine kuma ga su ba wai ga su bane yalla bai ba inda zaka ji maganar nan cikakkiya sai a waje na bari in ga maka maganar nan da masa bayani ni zan mai bayani ni zan masa bayani ba za ka yi ba ni zan masa bayani a'a dan mugori a'a la ka tukuna
bawa da baki na da wuyar sayo. Ya mun tsaya ku kuna mun mujadala nan ba ka bar shi faɗi. To shikenan. Barmo. Ya haka yi. Barmo. Alhajin Allah. Alhajin Allah. Kai. Yana magana. Me ma ka ce? Duk zai mun bayani na ce a'a ba. Awa Allah sarki. Ai da muka je ta gina. Muka bi wannan ya da kwari. Aka ce wa kai ya haka. Jirgin sama. Sai ya tashi. Su! Alhazai sun tafi. Mutum 13 na biyawa. Akwai turai. Ko? Banda ma ita. Na mai kosai. Ni ce ne iman bayani. To, zan fahimta. Kai kuma kai ka gani? Aka zo sai aka fara magana asham. Da kai shi. Ana yin asham. Da shi. Da aka zo da bakin shi. Aka zo ana asham. Suka taho suna yin Alhaji Allah. Ya Haji. Haji. Dan bari dan lafa. Magana aiki ba ake lafa. Magana aiki da. Magana wa jirgin sama sun yi waye sun waye. Ba da zan ciki na wai. Ai shi yasa nace ka bar in ma bayani. Kaga to kaga. Tubi zai yi bari. Haji. Ai zai baka kyauta ne riga. To ba alhamdulillah. To yanzu abin da yake faruwa. Na'am. Ba abin da zamu ce mu sai dai mu ce Allah ya isa. Ko sanadiyan wannan aikin da kudin namu shi aikin kudin aikin kai ranka da ba da kai nake yi ba yaron malam da yake to yaron ma abin da yaron malam ai yayi ni me kenan da wannan san banza ne wannan yara ba ku aikin kudin mutane kudin yara za ku yi to ba aikin ne ya jaza mana wannan abun ba da wannan ba Allah ya gashe na yi Haji tankwasa yalla bai yanzu abin da muke magana mu yanzu batun samun lahiya muke ni ma ai da naga abin na fahimci duk abin ya su kurkuce zan shigar da ƙara kai abin ka gaban fada kake ina ƙara ka ina ƙara ka kai ina Haji yaron mana ko in ba hauka ba ko me yake kana gani ya nuna da gora kashe shi yayi ma bayani sai ma masa da sandansa kashe zai ma bayani wallahi abin da nake so da kai a lallaba dai mu tafi gida ai mana addu'a duk wani hanyoyin da za a bi a samu yadda za a yi a samu lafiya wai wa za su ka zabin nan bane ne yaran nan ka zabi wallahi kai mai nan ya ce aka maka dan wake kai waya zai ci dan wake akan me dan dai ana bin talakawa a zauna lafiya ai mu daga kaji zabi sai kajin gidan gona dijaja Allah sauki ina fa karaka ya kare to dan magori ranka ne dai wannan Allah ba ku lafiya Allah ba ku lafiya to amu ya kuma ce Allah kuma ke ta me kenan kake nufi to abin ne an dade ana ta abu an dade roƙo Allah bai me kenan ba ai ga hanyoyin ai Allah na kawo hanyoyin da za a bi sauki to ko ban ya ba ku sa hannu ba ni kadai zan ta yi na yanzu a wannan harka za ka iya kawo kudin me za ka kawo yanzu ba iya kawo aji haza tukururu kai an yi naɗi kuma kace tukururu ka da wani tukururu yayi naɗi ai ba inda jikin ka kai ga ai tukururu ne ranka ne ko tukuru yawa wai tukuru Allah da kai Allah wahid me za yanzu a wannan so yayi kwana Allah me za ka mu wadannan me za ka musu yanzu wannan dama ma wannan ni yaran malam wannan ba wani abu da kai su ba da kuɗi wallahi ka dole ka magana kuɗi kai kaga bar mu dan mago
lafa shi aje gida ku je gida to tabbata za a yi ta addu'a zan kira liman sai mun hada almajiri akan wannan ba shi da lafiya to a hado da abinci don ka san yanzu bana fita ko ina Allah sarki bana yata sai a dan hado abinci to za a kawo in Allah da DANMAGORI yanzu bayan kuɗin da kuka ci kuma Allah ni ka kyale wallahi ka kyale wannan magana me a ya haka kuma na ta ku tayi ku tashi ba da kike BARMO ba shi zannan shi ba shi to ba shi a amma kai kai da kace ba shi a karbi dole karbi haji karbi sandan yawa to Allah ya bada lafiya to madalla mu za mu koma kun san lai ai ba wai an ci lalle ba ni su kwaki da su kwa baje su kwaki yaran malam idan ana kawo abu fadan nan kana dariya akan magana wallahi zan canza kaga duniyan nan duniyan nan abun tsoro ce wallahi mu kiyaye Allah wallahi mu kiyaye Allah da abin da zamu yi wallahi mu tabbata gaskiya ce gaskiya ne wannan kaga BARMO ko a kwanakin nan BARMO to ai ni na kwambi ni ban ganshi ba subhanallah kar ka so ka ganshi me ya faru kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ai BARMO ya tafi kamar yaya ban gane ba ai BARMO ya tafi ai samun sa ne fa a hanya fa tumakai in yi gansu a kwance sai ya durƙusa ya gashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un BARMO to ko yana shaye-shaye ne da sanda in ya haka dangare ya bi ya tsalle ya doka BARMO na lillahi wa inna ilaihi to ko bawon Allah nan ko yana shan wani abu ne ai ni a gani na ba shan wani abu ne kawai ba in dai zaka rika zaluntar bayan Allah to lalle zaka samu sakamako gaskiya ne ai zalimi gaskiya ne ba ko wanda bai san halinsa ba a garin nan kan wannan ɗabi'a ta to yi zaluncin ne jawo to kaga rayuwa kenan ba wanda ya isa ya gaya masa gaskiya ya ce bari ya bari bai ganin girman ko bai ganin mutuncin mutane ga ha'inci to kaga yadda rayuwar ta kasance masa a daki wancan a cuci wancan a wancan sharri kullun da sanda inna lillahi wa to wannan sanda da yanzu ya zama na dukan mutane ne ka ce na gashin canza an ka gani ka canja hanya ko baka canja hanya ba to kai taka tsantsan wallahi kai taka tsantsan Allah ya ba shi lafiya to amin abin da zamu ce kenan Allah kuma ishire shi amin yagwa dan wannan hanyar ba hanya ci dore ba amma din ka samu dama ka je gan shi ai zan je in ga jikin nasa ni da ma na ce wataƙila na same ka ka sanar da ni baka wannan labarin gaskiya ne kuma kai kafa wai magana dubiyar tasa ka ce da sanda a hannunsa ya za a yi dubiyar tasa nesa to gaskiya ne nesa in ga da halin da zaka je kusa da shi ka je gaskiya ne in babu hali daga nesa to Allah ya bashi lafiya to shikenan huda lafiya nagode ma nagode madalla yawwa to bari